Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ai uwa masu albarka, masu kallon tashar tamu mai albarka, tashar Munafirka TV3. Ko da yaushe muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala dangane da wannan ni'imomin da ya mana na haduwa a cikin wa'annan darussan da muke tunatar da juna dangane da abin da suka shafi wannan wata mai falala, wata mai daraja, wata mai ladaddaki da kuma wata na ibada, wata kuma na neman kusanta zuwa ga Allah, watan azumin Ramadan, wanda muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sanya mun haƙƙaƙa babban manufar da ya zamanto aka farlanta wannan azumi dan shi shine mu haƙƙaƙa ƙarin jin tsoron Allah a cikin zukatanmu. Kamar yadda muka sani yau da kullum muna tattauna tare da bakon mu a cikin wannan shiri Malam Usman Abubakar. Muna marhaba da kowa cikin wannan shiri. Barkan mu je Malam Adam. Barka ka dai Malam Usman. Kusan yau za mu ce za mu yi bankwana dangane da wannan shirin, kuma za mu yi bankwana na wannan wata mai albarka, wannan wata mai falala, wannan wata mai dimbin ladaddaki da kuma wasu garabatsa da Allah subhanahu ta'ala ya ba wa bayinsa don kokarin su yi kokarin ribantar wannan abubuwa. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sanya mu daga cikin wanda hakikanin sun samu sun ribanci wannan abubuwan da Allah subhanahu ta'ala ya tanada mu bayinsa a ciki. Yau muna kusan, ko mu ce muna, idan an sha ruwa yau mun yi 30 na wannan wata, wanda muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya karba mana ayyukan mu da mu da ƴan uwa masu kallon mu gabaki ɗaya da dukkanin musulmai inda suke. Hakikanin Ramadan ya ƙare, kuma akwai wani tunatarwar da muke so mu yi ma juna dangane da wannan ibadun da muka saba kanmu da su a cikin wannan wata na bauta, na wajen yawata karatun alkur'ani da kuma zikirin Allah da yawaita sadaka da yawaita nafilfilu da sauransu, dukkan wani abin da suka zamanto ayyuka ne lada da muka saba mu kanmu shi, to ya kamata mu zamanto mu ɗauka mu kanmu anniya da ƙudiri cewa wannan abun ba wai ya zamanto a cikin Ramadan ne za mu yi su ba. Ta saboda haka muna so mu tunatar da ƴan uwanmu dangane da wannan ibadun ya kamata ya zama muna jini a jikinmu wanda za mu ci gaba da yin su, tunda muna ibada ne ba dan Ramadan ba, bal muna ibada ne dan saboda ubangijinmu Allah subhanahu ta'ala. Dan shi wasu maluma suke faɗi a cikin hikima suke cewa man kana يعبد رمضان فإن رمضان قد فات ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. duk wanda ya zama to yana bauta ma Ramadan wai yana ibadodi ne dan saboda shi watan kawai, to Ramadan fa ya kare. Amma duk wanda ya zama to yana ibada ne dan Allah, kuma dan Allah ya karba ya bashi lada, to san cewa Allah yana nan madawwami ne ko da yaushe baya mutuwa. To da haka dangane da haka muke so mu tunatar da juna malam dangane da wannan watan da muke bankwana da shi a yau. To gaskiya Malam Adam, karatunmu na yau abu ne wanda za mu iya cewa akwai abin alhini, akwai abin tausayi a ce wata irin wannan ya zo kuma tun muna 1, 2, 3 gashi yau har mun kai rana ta 30. Gaskiya kamar yadda muka faɗa a baya, wannan wata makaranta ce. Makaranta ce da mutum zai shiga ya koyi abubuwa da dama, wanda idan ya koyi wa'annan abubuwa ya yi ƙoƙari ya tabbaka su bayan ainihin ya yi karatu. Mun yi batu dangane da abin da ya shafi komawa zuwa ga Allah. Mun yi magana akan abin da ya shafi alkur'ani, karatun alkur'ani, zage dantse wurin karanta alkur'ani. Mun yi magana akan ƙara zage dantse wurin ibadu na farillai, ba wasa wurin yin su yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni. Sannan kuma mun yi magana akan nafilfili. To abin da ya kamata ga ɗan adam da musulmi shine ya zanto wannan watan ya zanto masa kamar yadda muka faɗa warsha ne ko kuma wata semina ce da ya koyi abubuwa wanda zai sa su a aiki nan gaba. Ta iya yiwuwa mutum ya ce a wannan azumi ai in an ƙara azumi shi kenan wannan yanayin azumin shi yake sa na rika jin kusanta ga Allah, to bayan azumi ai ba a yin azumi balle mutum ya rika jin irin wa'ina. Shi bayan azumin ai akwai azumi na nafila,
na farko azumin nafila da zaka fara fuskantar shi shine azumin kwana 6 nan na shawwal. Azumin kwana 6 nan na shawwal wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa falalarsa ya ce man sama ramadana thumma atba'ahu 6 min shawwal kana ka siyamid dahr. Duk wanda ya azumin watan ramadan ya zo ya biyar da kwana 6 a cikin watan shawwal, to za a ba shi lada ne kamar wanda ya azumin shekara guda daya, kamar azumin shekara guda daya. To kaga dan adam musulmi yaushe ana da bukatan ya zanto mai komawa ne, mai kusantan Allah ne subhanahu wata'ala, ba sai a watan ramadan ba. Amma sai dai watan ramadan shi kamar yana koyar da mu ne mu yi kokari ayyukan da muka yi a watan ramadan mu tabbaka su, mu sa su a cikin aiki bayan watan ramadan din. Sannan kuma mu yi kokari shi kanshi a cikin watan ramadan din kar ya zo ya tafi a banza, domin yana daga cikin addu'o'i da wata rana aka ji annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa amin amin amin, daga baya aka ya faɗa sau 3. Aka tambaye shi me yasa kake amin, mu ba mu ji mai addu'a ba kai kana cewa amin. Yake cewa mala'ika jibril ne ya zo yake min magana, yake yin addu'a, yake cewa in ce amin. Daga cikin addu'ar da yake cewa ainihin Allah ka la'anci, ko kuma Allah ka ainihin la'anci duk wanda ya zo watan azumi ya zo bai canja daga halin da yake ciki na kyawawan na munanan ayyuka ba, bai canja ba har watan azumi ya fito ya zo ya kare shi bai samu wani abu da zai iya cewa gashi na samu ba, wannan ya taɓe, Allah ka la'ance shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Sannan kuma ya magana akan wanda yake da iyaye, duk wanda yake da iyaye har bai yi wani abin da iyayen nan za su ce masa Allah ya maka albarka ba, suna da rai har suka zo suka rasu, wannan mutumin shi ma Allah ka la'ance shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa amin. To idan ka kalli wa'annan abubuwar ba karamar hasara ba ce a ce mutum an yi kwana 30 ana yin azumi ana ibada, amma shi in ka tambaye shi ka ce da Allah ya ma kanka hisabi tun daga farkon watan azumi zuwa ƙarshe mai nayi gaskiya mai kai, sai ya ga an banda azumin nan babu wani abin da ya yi. Sallah kila yawwa sai bacci, sallah kila yana yin ta amma kila zai hada azhar da la'asar ne, kila in ya fara bacci tun safe sai la'asar zai tashi gaskiya. To kaga wannan ba karamin kuskure bane. Saboda haka dai jan hankali ga yan uwa a yau shine ibadun da muka koya a cikin watan azumi mu ci gaba da yin su a cikin ainihin wajen watan azumi, mu zagi dan tsaye wurin nafilfili na azumi suna nan da yawa. Akwai litinin da alhamis, akwai kuma ainihin ayyamul bid ranar 13, 14, 15 na kowane wata, akwai kuma ainihin wanda muka faɗa a shawwal guda shida a cikin shawwal. To ga sunan dai da yawa, akwai na ranar tasu'a da ashura, akwai na ranar arfa da sauransu. In mutum zai iya ma 10 farko a cikin watan zulhijja mutum zai iya azumtar su. Kenan dai akwai gurare da dama da mutum zai iya wannan. Sannan abin da ya shafi nafila ta sallah nan ma ba a ce mutum shikenan an gama tahajjud, an gama qiyamul laili, an gama tarawih a ramadan shikenan ya kulle ba. A'a, yana daga cikin koyarwar magabata shine balma wa'ansu suna ganin, suna mamakin a ce mutum ya kwanta tun bayan isha ya bai tashi ba sai lokacin da alfijir yake abin mamaki ne su ce wani irin bacci, wani irin hasara ne wannan, lokacin da Allah subhanahu wataala yake saukowa yake cewa waye zai roƙe ni in bashi, waye zai nema in bashi, kai kana ta bacci. kuma a tashi kuma a ce muna roƙo ba a karba. To ga daman nan, ga lokaci nan, ga dama nan Allah subhanahu wataala. Abin da dai nake so in faɗa a nan wurin malam shine mu zanto masu amfani da lokacinmu. Mu zanto masu amfani da lokacinmu. Cikin darussan da muka yi a baya akwai maganar da ka taɓa yi na cewa akwai lokacin da zai zo mutum yana buƙatar ya dawo ya yi koda sekon ɗaya ne, sekon ɗaya ne kawai a cikin duniya. Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ba shi wannan damar ba. To ni da kai da mu masu kallo gaba da masu kallon mu gaba ɗaya yanzu muke da dama. Yanzu muke da dama, yanzu za mu yi abin da ya kamata mu yi. Kar mu sake lokaci ya ƙure mana, ranar gobe kiyama mu zo muna, ko kuma bayan rasuwa mu zo muna ta ciza yatsa ina ma cewa lokuta na kasan nan na yi amfani da su, saboda haka tun yanzu mu yi kokari mu ribaci lokacinmu, sannan kuma mu rika yi wa kanmu hisabi.
kullum ka yi wa kanka hisabi, ka duba ka ga ayyukanka na alkhairi a wannan ranar da na sharri wanne ne ya fi yawa, tunda ba yadda za a yi mutum ba ma'asumi ba, dole sai mutum ya aikata aikin kuskure. to kullum mutum ya rika ma kanshi hisabi, kamar yadda ainihin hadisi ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. mai wayo mai hankali shine wanda ya zauna ya ma kansa hisabi kuma yayi aikin bayan mutuwa. shi yasa sayyidina Umar yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinu a'malakum qabla an tuzana lakum. ma'ana ku yi wa kanku hisabi kafin a tsare ku a muku hisabi. sannan kuma ku da kanku ku sa ayyukanku a ma'aunin lada, a ma'auni ku ga shin ayyukanku na lada ya ɗara ayyukanku na sabo. ku yi wa'annan abubuwan kafin a zo ana ɗora muku ana cewa fa amma man thaqulat mawazinuhu ko kuma fa amma man khaffat mawazinuhu. to Allah da ya tsare mu daga shiga daga cikin wanda za a ce fa amma man khaffat mawazinuhu. Allah da ya sanya mu daga wanda za a sai da amma man thaqulat mawazinuhu. Amin. to malam kusan lokaci dai zai kusan kare, kusan muna da minti wajen 2 ko 3 hakan ga. akwai tun da yau ne kuma karshen wannan shirin namu. shi akwai sako na karshe da za ku iya gabatar da yan uwa da suka zamana gaban akwatin wannan talabijin suna bibiya mutum 1 ga Ramadan har yau mun ka zo 30 ga wannan wata mai albarka. shi akwai kaman wasiƙa ko wani sakon ko abin da kuke so a takaice kasa da minti 1 za ku iya abin da zan iya cewa malam Adam shine sakon da nake bayarwa ga yan uwa masu kallon mu shine sako dai da irin wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawaita ainihin bawa mutane shine usikum bi taqwallah. ina ainihin ma kaina wasiya da masu kallon mu ji tsoron Allah a duk inda muke, mu ji tsoron Allah, mu sani cewa ita wannan duniyar da muka zo gida ce ta jarrabawa. akwai gidan sakamako, akwai gidan sakamako wanda a ƙarshe sakamakon ya zanto mai faranta rai ko kuma mai bakanta rai. Allah subhanahu wa ta'ala ka sanya mu cikin masu ainihin samun sakamako mai faranta rai. ina iya tuna wata magana da wani mutum ya taba ma sayyidina Umar. sayyidina Umar a cikin waƙe ya zo gurin sayyidina Umar yake ce masa ina da 'ya'ya mata da kuma babarsu, ina da matsala na yadda zan tafiyar da gidana, ina bukatan ka taimake ni. yazo ya ce masa ya Umar alkhairi hudital janna uksu bunayati wa ummahunna. ya Umar Allah dai baka aljanna, ina matsala yata da ainihin matata, ina bukatan ka bani abin da zan tafatar da su. wa kullana min az-zamani junna, ka zanto mana garkuwa saboda irin wahalar da muke samu na zamanin yanzu. sai kamar sai na Umar ya ce to idan na ki in maka fa, sai ce idan aba hafsil la adhaban, yace shikenan sai in kama hanya ta in tafi in kage ka. ha sai ta Umar sai ce to idan ka tafi kuma me zai faru? sai ce takunu an hali la tusalan yawma takunu al-u'tayatu hanna wa mawqifu al-mas'uli bainahunna imma ila narin wa imma janna. yace ka sani dai ranar gobe kiyama za a tambaye ka a hali na, saboda kai khalifa ne ni kuma talakanka ne. ranan da za a tsayar da kai da abin da aka baka shugabanci duka ga sunan an tsayar da ku, kuma ka sani abin da zai zama a ƙarshe bayan hisabi imma ila narin wa imma janna. to ainihin yan uwa masu kallon mu sani cewa ƙarshen sakamako imma ya zanto gidan wuta ko gidan aljanna. to mu yi kokari mu ga mun yi abin da yake ainihin zai kai mu ga gidan aljanna. to muna roƙon Allah subhanahu wataala malam dangane da wannan fatan da kuka Allah ya sanya mu da dukkanin musulmai da yan uwa masu kallon wannan tasha gabaki daya daga wanda za a yi musu sakamako zuwa gidan aljanna. sannan kuma muna miƙa godiya mu dangane da wannan gudunmuwa da kuka bada na tun 1 ga Ramadan har zuwa yau muna 30 ga wata akan tunatarwa da aka yi taimaka yan uwa a cikin wannan watan da muke a cikin Ramadan. Allah dai ya sa wa'annan ayyukan da kuka gabatar na tunatarwa da sauransu a cikin mizani na lada. kuma Allah dai ya sa kuma da kuka zo lafiya Allah mai da ku can abin ga Madina lafiya, tun kun taso daga Madina har nan Riyadh don ku zo ku gabatar da wannan shiri. da fata Allah subhanahu wataala
ya sakanka muku da alkhairi akan haka kuma ya sanya wannan ayyuka cikin mizanin ladan ku a ranar tashin kiyama. Saboda haka za mu takaita shi. Ai hadda kai ma malam. To to da fatan da mu har da masu kallon namu da suka zamana suna biye da wannan shirin duka Allah dai ya sa abubuwan da muka ji ya ba mu ikon yin aiki da shi. Abubuwan da aka yi mana hani da wanda Allah ya hana Allah ya ba mu ikon nisantar su kuma ya sanya mu daga cikin wa'anda za a musa bishara da shiga aljanna ba tare da yi musu hisabi ba. Mun gode kore Allah ya saka da khairi. An uwa masu kallon mu da saurare a wannan tasha ta mu na Africa TV. To yau dai za mu yi da wannan ko za mu karakar shirin nan da muka fara wanda yake da taken kafin shan ruwa wanda muka gabatar da tare da malam Usman Abubakar Saleh. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka mishi da alkhairi da kuma yan uwa da suka kalli wannan shiri daga farko har yau da muka zo karshen. Allah ya saka muku da alkhairi dangane da gudunmawa duka bada na bibiyan wannan shiri har zuwa karshe. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wataala dukkanin ibadun da muka gabatar a cikin wannan wata mai falala mai daraja Allah ya karba mana su, kuma abubuwan da muka yi na kurakura Allah ya yafe mana, musamman ma cikin wannan tunatarwar da muke yi idan akwai kurakuran da muka yi na halshe ko sauransu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana abubuwan da muka faɗa da daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bamu ladan shi kuma ya bamu ladan ikon yin aiki da shi. Anan za mu dakata in wa masu kallon mu da saurare a cikin wannan tasha, da fatan insha Allah idan Allah ya da za mu ƙara haɗuwa da ku a cikin wasu sabbin shiri da wannan tasha na Africa TV 3 yake gabatar muna ko da yaushe. Kuma muna miƙa godiyarmu zuwa ga ofishin wannan tasha na Africa TV 3 daga darekta har mataimaki da sauran 'yan uwa suka zamanto suna tallafa ma wannan tasha na Africa TV 3. Allah ya sa kanka musu da alkhairi kuma Allah ya ƙara ba su kuzari da ƙoƙarin wurin kama 'yan uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, irin shirye-shiryen da za su kayatar da su kuma za su ilmantar da su na shatantar da su. A nan za mu dakata in wa malam za mu dakata a nan har zuwa wani shiri na gaba insha Allah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi.